idan an ce gwamna butulci yayi to a tambayi wanda yake cewa Ammar butulcin me yayi wa Rimi, me yayi wa Musa Gwadabe, me yayi wa Dauda Dangala, me yayi wa Sanata Hamisu Musa. Idan ya bada amsa sai mu dawo mu warware wa duniya abin da ake ci. Bilhassal ma mai girma gwamna halacci yayi wa mutanen jihar Kano sama da miliyan 1 da suka dangwala mar kuri'a, kuma komawar abba jam'iyyar APC za ta janyo wa mutanen Kano alheri. Na saurari tambayarka ga sau, illa iyaka abin da nake so duniya ta sani, ficewar injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe daga jam'iyyar NNPP da kuma komawar mai girma gwamna zuwa jam'iyyar APC babu wani abu mai kama da butulci ko cin amana. Bilhassal ma mai girma gwamna halacci yayi wa mutanen jihar Kano sama da miliyan 1 da suka dangwala mar kuri'a, domin mai girma gwamna ya koma jam'iyyar APC ne domin samun haɗin kai da ci gaba da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Kuma komawar abba jam'iyyar APC za ta janyo wa mutanen Kano alheri ta ɓangaren kasuwanci, ta ɓangaren addini, ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren zamantakewa da kuma ɓangaren samo ayyuka manya-manya daga gwamnatin tarayya. Kuma in Allah ya so ya yarda mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf sanadiyar komawarsa jam'iyyar APC ta Ahmed Bola Tinubu, jam'iyyar talakawa, jam'iyyar mutanen arewa, jam'iyya mai albarka, jam'iyyar da ta zo ta sauko da kayan abinci a wannan shekaru 2 na Ahmed Bola Tinubu. In Allah da sanadiyar komawar injiniya Abba Kabir Yusuf cikin wannan jam'iyya, mutanen Kano sai sun ce ayyiri, sai sun ce madalla, sai sun ce san barka, domin za a samo manya-manyan ayyuka daga Abuja kuma a kawo su jihar Kano, kuma za a samu canji a ɓangaren tattalin arziki. Saboda haka mai girma gwamna, wannan mataki da ka ɗauka, mu talakawan jihar Kano, mu al'ummar jihar Kano, mu masu ƙuri'a 'yan dangwala na ƙasa na jihar Kano muna tare da kai. Kuma idan an ce gwamna butulci yayi to a tambayi wanda yake cewa Ammar butulcin me yayi wa Rimi, me yayi wa Musa Gwadabe, me yayi wa Dauda Dangala, me yayi wa Sanata Hamisu Musa. Idan ya bada amsa sai mu dawo mu warware wa duniya abin da ake ci.